ya yi magana akan limamin da yake yin sallah yana limanci sai tuna bayi da alwala ko kuma alwalar ta warware ko kuma mamu ya shiga sahun sallah sai alwalar ta warware. A cikin munakasha da ya ciki shine cewa ko liman ne a wannan halin duk cinkoso sai ya fita. Mutane su gane fa takife ne, yi wa shari'a fa alkafura ne. Wai mutum yana limanci sai Allah ta warware, wai yana jin kunyan ya fita sai ya ci gaba yi wa mutane sallah, yana nan gardi ba alwala sai mutane limanci. Allah zai karbi sallah su, amma shi yana da bala'i gobe kiyama. Shi yake cikin wahala, su dai a wurin Allah za su sha dan ba su da ilimi, amma shi da ya da ganganci wallahi abin tausayi ne gobe kiyama. A wannan yace ba mamu ba ko liman ne dole haƙura, har ma yi magana akan in liman din ya haƙura yayi zai yi, shin zai ja wanne yayi sallah ko zai fita ya alwala ya dawo a ci gaba da yin sallah. Duka malamai sun yi gangano, ai an taba tsaye da sallah fiyayyen halitta ya fita ya dawo har ruwa na daga a jikinsa ya ci gaba da sallan, ko ba samu wannan ba? Ai an samu, magana ce ta ilimi. Amma abin da ya fi shahara ba za ka dabi ka je kana sake Allah ka bar mu muna jiran ka ba. Yawwa abin da ya fi falala da Allah ka jawo wani, in ka juya ka ga wani aran ma sai ka ja shi ya ci gaba da sallah. Idan ko ba a ci gaba da sallan ba a ja wani ba sai kowa ya kammala sallansa shi kadai, sallan ta yi ko ba ta yi ba? Sallan ta yi. Duk wannan yayi maganganu a cikin littafin. Ita sallar ta yi. Littafin yana da muhimmanci. Yana da matukar ahkamul imama wal itiman fi salah na Sheikh Abdul Muhsin bin Muhammad bin Abdul Muhsin Al-Munif, yana da matukar muhimmanci littafi din. So idan muka duba a shafin 233 da 4 da 5 yayi duk waɗannan maganganu cewa abin da yake wajibi akan ka shine duk cinkoso sai ka je kai, koda zaka rasa juma'ar sai ka zo kai azhar. Ai baka rasa juma'ar da ganganci ba, ka rasa juma'ar dalilin me? Dalilin warwarewan alwala ne ko kuma rafkanuwa da ta same ka cewa baka san baka da alwala ba, shine dalili. Kuma mu kiyaye cewa sallah da babu alwala ko kuma babu taimama a inda ya dace a yi ta, wannan sallah Allah baya karba. Daga cikin dalilai ga hadisin da ke cewa miftahul janna as-salah wa miftahus salah al-wudu. Hadisin iya cikin Ibn Majah, iya cikin Sunan na Imam Tirmidhi rahimahullah, kitabut tahara shine hadisi na 4. Annabi tsira da aminci sabbata gare shi na cewa mabudin aljanna sallah. Bi ma'ana bayan kalmar shahada sallah ma mabudin aljanna ne, don bayan kalmar shahada babu rukunin musulunci da ya kai sallah, ita ce ta biyu, to ita ma wani bangaren mabudin aljanna ne. Sannan maza yake cewa mabudin aljanna sallah, ita sallan kuma mabudinta shine alwala. Ashe sallar da babu alwala to ba a bude ta ba. To ka zo shiga ɗakin sallah kuma baka da ki, zai yi ka shiga? Da haka ba zai yi ba. Sallah babu ita idan babu alwala, sai dai a halin da ya halatta a yi taimama ko abin da ya kama da haka, wannan sai a yi shi insha Allah ta'ala. Don haka ala ayi halin duk cinkoson jama'a, ko da zaka da sallah sai dai ka yi haƙuri, in jama'a suka watse ka je kai alwala. In akwai masacin da za a samu juma'a sai a tafi. Shi sa yake da kyau a rika saba lokutan sallah. Kamar a ce nan Wusatu akwai masallatai guda 3, nan suna sallah 1 ko 12:30, nan suna yi 1, can sai a ce ana yi kamar 1:30 ko abin da ya kama da haka. Ya zama an ba wa mutane dama, in baka samu can ba kana iya zuwa can. Yana da muhimmanci a sallah ta juma'a. Don haka wallahu ta'ala a'lam. Shikenan ko? To alhamdulillah. Darasi na 8 a cikin littafin Ali Imrana, insha Allah za mu tashi, ina zaton akan aya ta 155 ne a ramma. Idan haka ne sai a ci gaba, ba haka bane kuma sai ka tashi kan ayar da za a tashi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. من همزه ونفخه ونفسه. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا
ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. الله يجيكم بابا حسري daga ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru wa qalu li ikhwanihim. Iya cikin karatunsa da na fara ji a duniya sai yayi tasiri a jikina lokacin da wani daga cikin shugaban kasar su ya rasu, sai ya zo wajen ta'aziyya ana jira gabanin ai sai qira'a ta Qur'ani a wurin a rasuwar tasa. In zan tuna rasuwar Jamal Abdul Nasir ne, sai ya zauna ya karanta kuma bidiyo ne. To karatunsa a wurin ina zaton da shi ya fara shiga jikina na karatun husari, don Allah ya jarabe ni da kaunar karatunsa a matuƙa da gaske. Ko me nake yi inda aka kunna karatunsa to ana taba ni, ko menene sai na girgiza kuma sai hankali na gaba ɗaya ya koma wurin. Allah ta'ala ya masa rahama. Shi ya fara karanta set ɗin Qur'ani baki ɗaya a cikin cassette a recording ɗinsa a duniya. Shi ya fara yi. Yasa kasar Misra sun samar da manya-manyan malaman Qur'ani, Sheikh Khalil Mahmud Husari, Sheikh Siddiq Manshawi, Sheikh Abdul Basit Abdul Samad, Sheikh Mustafa Ismail, Sheikh Mahmud Ali Banna. Waɗannan manyan ƙurra ne wanda a duniya kusan kashi 99 cikin 100 wanda ya zo bayan su ya tasirantu da su. Ko da ba kai tsaye ba, to wanda ya koya maka ya koya wajen wanda ya koya har ya isa zuwa gare su ko karatunsu da aka ji. Waɗannan su ake kira turakun Qur'ani a waɗancan lokacin. Shi yasa ka san Misrawa da ji da kai sai su ce annal Qur'ana unzila fi Makka wal Madina. Annal Qur'ana unzila fi Makka wal Madina wa quri'a fi Misr. Suka ce Qur'ani ya sauka a Makka da Madina amma an karanta shi ne a Misra. Yasa in ka zo za ka shiga kasar in kai abu sai a ce mithluka uluf, wato duk abin da ka zo da shi akwai irin ka dubbai a kasar nan. Shine abin da kana ke faɗa, wai ko da me ka zo an fika. Kano Kanawan Dabo, ko da me ka zo an fika in ji Kanawa, kuma gari ba Kano ba.